lokaci na da raina da sauran kwana zan zamo tauraro duk da kumin addu'a masoya. Shoga yana jiran lokaci inda rai har da sauran kwana zai zama tauraro dukkan mai addu'a masoya. Shoga yana jiran lokaci inda rai har da sauran kwana zai zama tauraro dukkan mai addu'a masoya. Lokaci na yana nan zai zo inda raina da sauran kwana. Shoga yana jiran lokaci tafiya ce da nisan zango da koya zana cimma rabona. inda rai har da sauran kwana. Allah kai kake bada dama yarda. BabangidaBShoga, Lokaci, Zakasamita Asikin, One and Mako. Asikin YouTube, BabangidaBShoga TV.